To ku jama'a kuna ina ku taya ni kalla Allah ya bani kuɗi in buɗe shagon ɗinki diya ne ta kawo min ɗinki hidaya ture ka za kwashe kwai. Kai. Aba. Dakata da Allah. To ku jama'a kun gani fa ƙarya ne to duk yarinyar da ta zo shago na ta ce za ta cire ni kuma zan gwada ta amma kafin na gwada ta ce ta ban na taɓa su na shafa su na gani. Allah ya wadaran ka wallahi. Kuɗi na mana. Alƙur'an ƙarya kake. To ai gaskiya ne in kuma ta ƙi ta bani kuɗi na sai ai bani gishirin baka magi. Dakata da Allah. Allah ya wadaran ka wallahi. Ina nufin ta bani waya ta iya kuɗin ɗinkin ta ni kuma ba ta ɗinkin ta in kuma ta ƙi sai in bi ta kanta iya yaga ta. Kai. Aba. Ina nufin rigar mana. Allah ya wadaran ka wallahi. Ya dan gombe ya ganta zaka iya cin bakin ta? Alhamdulillah. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? A tafin mana. Ka gare na mutane hankali mana. To amma dan jiyo gaban ɗinkin ya gani. Dakata da Allah. Ya dan gombe ya kaga gaban ɗinkin kuma ya fita ko? Alhamdulillah. Yau dan ka nuna mai daga sama har ƙarshen gabarki. Dakata da Allah. Yau wato dan jiya mai gefe da gefen ya gani so nake sai sha'awa ta sa ya kawo. Allah ya wadaran ka wallahi. Kudin auren ta mana. Auto. To dan juya gefe da gefen mu gani. Dakata da Allah. Dakata da Allah. Ya dan kwamba ne ko ta burge ka ne kai sawa daya. Alhamdulillah. A tamfan mana. Alƙur'an ƙarya kake. A tamfan nake nufi. Ka gare na mutane hankali mana. To kama da banza ni dai bata burge ni ba daura kashi ko bata igiya dinkin da newan mira collection da sallah ya fi nata dinna musu gani. Abu mai kyawo na sadakan shako. A'a ya kuma zaki rije bude su ƙara gani yan mira collection ɗita. Kai. Wannan fa shine kwashe-kwashe.